abin da ka ɗaga hannu ka roƙa a cikin suratul fatiha da kake karantawa a cikin sallarka Allah ya karba. Suratul fatiha da yawa daga cikin malamai sun yi bayani cewa tana warkar da ciwuka masu yawan gaske, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Da yawa malamai sun jarraba, da yawa ɗaliban ilimi sun jarraba, da yawa masoya Allah sun jarraba. Idan kana neman waraka da kyakkyawan niyya, ɗauki kofinka na shayi, ɗauki kofinka na ruwa, karanta suratul fatiha a ciki, ka sha maganin ciwon kai, ka sha maganin ciwon ciki, ka sha maganin ciwon jiki, ki sha maganin naƙuda. Ko mace ce take naƙuda ta gagara haihuwa ana ta fama, a yi mata addu'a, ku ɗauko ku ta karanta mata suratul fatiha bila adadin. Ita yadda ake karanta ta, ana karantawa ne a cikin ruwa, numfashin mutum yana motsawa. Yanzu kamar yadda nake wannan maganar, numfashina yana motsa wannan ruwan da ke cikin wannan kofin ko wannan shayin da ke ciki. Kenan wanda yake so ya karanta wata addu'a ta alkur'ani ko ta hadisi a cikin ruwa, abin da ya tabbata a sunna, nafas, numfashinsa shine zai motsa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Zaka ga ainihin wato ruwan yana motsi, to wannan iya magani kenan, iya karanta wato albarka kenan. Ita suratul fatiha ana iya karanta ta ko sau 3 ko a karanta ta ko sau 7, kamar yadda malamai suka yi bayani cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ainihin wato karanta na addu'o'i. Wani lokacin yakan ce a karanta sau 3 ko ya ce a karanta wato sau 7. Tana da muhimmanci kwarai, shi sa aka ce dai ta ummul qur'an. Duk qur'ani gaba ɗaya suratul fatiha ita ce uwa. To duk wanda ya rike ta ya rike albarka.